bindiga kala-kala suna harbi, suna korar mutane, suna kwace kayan zaɓe, suna tafiya da shi. Wato abin ya kai wani wurin wanda za a iya cewa yanzu ba zaɓe ma ake ba, din yanzu ba za ka iya cewa ma INEC ta yi ƙoƙari ko ba ta yi ƙoƙari ba, tunda an nuna cewa ba a damu da doka ba, ba a damu da abubuwan da aka shirya aka ce kowa ya bi ba. Kawai ana nuna wa mutane shine tunda mu muna da gwamnati za mu yi abin da muka ga dama. Wato abu ɗaya bai ba mu mamaki, an ce an aika 'yan sanda har 35,000 a Kogi, amma ran zaɓe ɗin muka ta zirga-zirga a jihar nan ba mu gansu ba. Irin checkpoint ɗin nan ma da ake duba ce kana da izini kan ka wuce, duk ba su. Kuma dalilin da yasa aka janye su shine ana so 'yan banga ɗin nan da makamai su je duk inda suka ga dama su yi abin da suka ga dama. Menene hatsarin wannan demokradiyyar Najeriya a yadda muke tafiya a yanzu? Wato hatsarin shine demokradiyya din gaba ɗaya ma zai iya rushewa. 1964 za ka iya tuna haka ake zaɓe, da mutane abin ya ishe su aka ingiza sojoji suka yi juyin mulki. Haka 1983 haka aka yi. Ya kamata 'yan siyasan ƙasar nan su yi tunani, su san cewa in kai kana gwamnati kana abin da ka ga dama da ƙarfin gwamnati, ba ka bin doka, ba ka bari jama'a su zaɓi wanda suke so, to kai kanka wannan ikon da kake da shi zai iya rushewa, kuma gaba ɗayan mu 'yan ƙasar nan ne za mu shiga cikin wahala. Na farko ya kamata ya kafa kwamite, shi shugaban ƙasa, a bincike me ya faru da 'yan sandan nan 35,000. Ya aka yi an san abin da mutane ke cewa zai faru, kuma mutane suna 'yan banga da makamai da bindigogi suna sintiri, suna zuwa duraren zaɓe, suna harbi, suna koran mutane, kuma babu jami'an 'yan sanda da za su zo su kama su hana su domin a kare zaɓe. To shi sa muka ce wannan ba ma batun a yi kira ga INEC ba ne, don INEC ba abin da za su iya yi, wannan abin ya fi ƙarfinsu. Dole ne shugaban ƙasa ya zauna ya yi tunani, sannan ya kafa kwamiti wanda za su duba menene ya faru, me yasa aka janye 'yan sanda, me yasa aka bar mutanen nan 'yan banga da makamai suna yawo suna yin abin da suka ga dama gaba ɗaya a jihohin nan guda biyu. Su al'ummar Najeriya ya kamata su yi ne aka don su kawo da irin kaji? Al'umma, kasan demokradiyya dama al'umma ne. Ina ji wato al'umma abin da ya fara faruwa suka ga ingancin zaɓe ya fara gyaruwa. To da ya fara gyaruwa din nan shine suka dan ja da baya, don sun dauka ba kaman da bane wanda kowa sai ya zo batun inda ake cewa a kasa a tsare din nan. To yanzu duk sai aka daina. To dole ne al'umma yanzu su koma irin wannan halin na cewa to mutanen nan fa ba za mu iya barin su yi abin da suka ga dama ba. Dole dukan mu fito mu kare demokradiyya, mu kare ikon da constitution ya bamu, tsarin mulki ya bamu, cewa muna da 'yanci, kuma dole ne wanda muka zaba shine zai fito. Amma abin da ya faru da
Bayelsa inda aka yi zaɓe an yi zaɓe da kyau, amma akwai gurare da yawa musamman ta bakin ruwa ɗin nan da kawai ko kayan zaɓen ma ba a bari sun isa ba. Amma abin da ya bamu babaki da sakamako ya kusa muka ga har wa'annan guraren da ma mun je mun tura ma'aikatan mu gurin ba a yi zaɓe ba, akwai sakamako daga gurin. To kuma mun riga mun ɗauki alƙawari mai 'yan Najeriya cewa duk abin da muka gani za mu bayyana, in mun ga alheri za mu faɗa, mun ga shari za mu bayyana. To abubuwan alherai da muka gani mun faɗa, inda aka yi zaɓe garuruwan sai na da sauransu ana zaune lafiya, sai dai ɗan abin da ba a rasawa mun nuna, amma inda abubuwa ba mu gani ba ba bisa mu ce mun gani ba saboda mun riga mun ɗauki alƙawari. To waɗanda ba a yi zaɓen ba sun fi yawa kenan wuraren fiye da inda. To kamar mu dai a namu samfur ɗin, a irin namu ƙididdigan kusan 1/4 guraren da ya kamata a yi zaɓe ba a yi ba. Misali an yi 3/4, amma kashi 1/4 kwata kenan na gurare a namu ƙididdigan gaskiya ba a yi zaɓe ba, ko kayan zaɓen ba su isa ba, ko an yi akwatunan an gudu da su, ko ana cikin zaɓen wasu zaɓen ya katse, ko kuma wasu ma ba an jefa a ruwa. Me kuke son hukumomi su yi bisa ga abubuwan nan da suka faru? To tun da dai haƙƙi ne na ɗan ƙasa, kowa yana da ikon, ya kamata a bashi yancin saka gane ya jefa ƙuri'a a cikin salama, ka gane, da nutsuwa, yau cikin kwanciyar hankali. To wannan abu gaskiya bai yiwu a gurare da yawa a garin Bayelsa ba, amma ya fi ɗan dama-dama da muka saurari abin da 'yan Kogi suke ciki, sai muna ganin kamar na Bayelsa ya kuma ɗan dama-dama, na Kogi kan ma abin ya fi haka muni. To mu abin da kai da abin da ke duk da mutanen Bayelsa daga yadda abubuwa suka nuna, su zaben da ainihin suka bayyana ya musu, suna murna, amma kuma dai kaga akwai ɗan kawai haƙƙin 'yan ƙasa, saboda wasu ma ba su damar su yi zaben ba, wasu ma ga kayan zaben ba. Mecece illar wannan ga dimokuraɗiyyar Najeriya yadda muke tafiya yanzu, maimakon mu ci gaba kamar sai baya ake komawa? Gaskiya mu lokacin da aka yi zaben a 2015, lokacin gaskiya an jinjina ma Najeriya saboda lokacin an fito da smart card reader din nan, kuma irin mutane sun fito. To da aka zo 2019 an sa ran cewa za a ƙara ci gaba, abin za su ƙara gyaruwa akan 2015, to kuma gaskiya ba a ga hakan sosai ba. To kuma to da aka zo bayan an kare wannan zaben sai muka ce to shikenan, tunda wannan na bayan zaben Bayelsa da na Kogi su ne suka zo bayan na shugaban kasa, ko mun tabbatar cewa INEC suna dukkan kokarin da za su ga cewa sun gyara kurakuran su na wanda aka yi na zaben kasa baki da wato general elections. To mun sa ran cewa wannan na Kogi da Bayelsa abubuwan za su gyara, amma ban da gaskiya har ga Allah ba kawai laifin INEC bane. In aka ce su ne kaɗai ba sun yi kokari, akwai abubuwa da yawa da suke wanda ya nuna cewa sun inganta aikin su fiye da na wanda aka yi na zaben shugaban kasa da sauran zaben gwamnoni da sauransu a watan 2 zuwa 3.